ta kwaci. Da rai kin kula ni sanda san kirai ya sarki. To mazo wurin da ke a hannuna na baka alkawar nai dukan ɗawainiyar ka za na ɗauka. Wanda yake ka dole za na yi masa doka, wanda ka saka kuma rayuwar ta za na ɗauka. Sahiba tunda dai kin cancanta ke kadai ya zanya ba, na sani za ki hau da ni matakin gaba. Ja da kwanan ki sirkar gidan matakawa. Ni da kai yi matuƙar raba batun haka ne, zana ba kamar dara ta so ka sha dole ne. Ko na yi ma ka tarbiya zaɓin naka ne, inda rai ba abin da za ka so ban yi shi ba. Kaɗai ki zanadi ba jira duk wata hanyar mallakar ki zanadi. Duk garin mu an sani ni ne da san ki zalibi. Karkici a ko a me ba zan so haka ba. Na ji daɗi wanda zuci ta yi waso yana sane, babu laifi don gaban ka nai rawa a bayyane. Ni da kai kake gani to yin rufe idan sane, mai hana da mallakar ka duniya ba ita ba. Okay, mix.